ba kai subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum jama'a, fata kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani dai wato wannan sabon fim mai suna fansa da muka alƙawarta muku za mu dora abin da ya sa kuka gani ba mu dora shi ba har yanzu wallahi sabon channel inda muka buɗa muka ce za mu dora shi akai har yanzu ba mu ga iya adadin subscribers da sun kai ba, haka iya adadin subscribers inda muke bukata sun kai ba su kai ba wallahi a wancan channel. Amma ga wannan bai je don lawo subscribe ba za ka samu link wannan channel a wajen comment ko wajen description. Wajen comment na farko za ka ga wannan link, insha Allah da ka je kanalla zai kai ka a cikin channel ne. Da zarar ka danna subscribe insha Allah da zarar mun dora wannan film insha Allah za ka shi, insha Allah sai wannan subscribers sun kai yadda muke bukata di kalla za mu je mu dora wato wannan film. Abin da ya sa gaba mu dora muku shi ba Allah zuwa wallahi subscribers din ne da muke bukata ba su kai ba, kenan ku ga bai kamata a ce kuma mu dora shi ba mutane da yawa ba su kalla ba. Amma inda bai bukatar kallon sa zai iya zuwa ya dalla mu subscribe a samu channel ɗin a samu kuma kwanciya wannan tsohon channel tamu wala babban channel ɗin samu ta samu matsala ne da shi sa ba za mu dora shi a nan ba. Amma in shi ware channel ne wanda za mu je mu dora shi muna buƙatar duk wanda yake buƙatar ya kalli wannan film zai je a can wurin ya dalla mu subscribe kuma ya kalli bidiyo yadda ke cikin insha Allah da zarar an dora wannan film insha Allah za ya gansa. Insha Allah cikin wannan sati za mu dora sa da zarar mun ga iya subscribers inda muke buƙata sai kai kuma mun ga mun samu like sosai da sosai a sama wannan bidiyo da muka yi insha Allah za mu dora. Abin da muke bukata kawai ne a samu iya adadin subscribers da like domin mu san da kula bukatar wannan fim, kula so mu ga iya adadin like inda za mu samu a wannan fim insha Allah da like in wannan bidiyo da muka wannan bidiyo da kuke kallo a halin yanzu da like insha Allah sama da 200 insha Allah za mu je mu dora muku wannan fim a sama wannan channel tamu wato channel ce wanda muka ware ta domin ɗoro muku sabon filafilai na musamman insha Allah za mu ɗoro muku shi. Duk wani fim da ka sani dai haka fim yadda ake tallarsa bai fito ba to insha Allah da ya fito za mu zo mu dora shi a wannan channel. Kar da ku manta ku je ku danna subscribe a saman wannan channel, ku danna mu alamar ƙararra da zarar mun dora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode sosai da sosai masoya wannan channel, kula babu gudunmuwa yadda ya kamata. Muna godiya sosai da sosai. Kar da ka manta a danna mu alamar like sannan idan baka danna mu alamar ƙararra ba za ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.